Wato a cikin satin nan akwai wata sakariya shashasha da ta yi magana ta ci mutuncin aure har tana cewa ba ta san me ake ɗauka a cikin gidan aure ba. Da yawa in sun yi aure suna shan wahala suna ci baya ne, har tana irin magana menene aure, tana cin da mutuncin aure, tana tozarta aure. So mutane da dama na ga suna maida mata raddi, suna magana daga ciki hada malamai. So idan dai shiru na ci amanar kaina, na ci amanar wannan kafa na TikTok da kuma damar da nima nake da shi akan tsare mutuncin aure, saboda duk wanda ya gani a duniyar nan in dai dan halak ne, aure ne ya samar da shi. So amma kuma kowa da irin fikirar shi, da irin basirar shi, da irin usulubi na magana da Allah subhanahu wataala ya sare masa ya isa ma ita wannan shashasha ballagaza saƙo. So na farko dai ina so ƴan uwa ku sani, yau a rayuwa ko da mota ce zaka siya, so in dai baka da kuɗin ɗauko sabuwa tuwaris, so kakka kuskura ka siya motar da take ta jigilan mutane, ma'ana ta haya. Idan kuma kuna so ku gane me bambancin, ita dai mota haya kowa ne yana hawa, a bigi wannan rami, a bigi wancan gaba, ga ta nan dai babu daɗin hawa, kowa ya san haka. So idan ka samu kuma motar da mai ita kaɗai ne yake hawa, kun ga yana maintaining ɗin abasa, sannan ba kuma kowane sakare yake hawa masa mota ba, ko tuƙa aka tafi da kai zaka ji bambancin ba ɗaya bane. ‘Yan uwanka za su ce kakka sake ka siya motar da kullun take jigilar fasinjoji, ta ɗau wancan ta ɗau wannan, dukkan fatar ta, dukkan wannan ƙyalƙyalin nata, aikin banza ne. Ka samu mota wadda mai ita ne ya kula da ita yake hawa. Kun gane? Mai hankali zai iya gane wannan. Sannan kuma ina so ku gane cewa yau ko da gida ne na haya, wannan ya shigo, wancan ya shigo, wancan ya shigo, gaba ɗaya bai da kyan fasali, ko da a waje ka gan shi fes-fes, idan ka shiga ciki ina ganin da gudu za ka fito. Saboda an zuba wancan, an sa wancan, wancan bai da tsafta, wannan ƙazami ne, kuma duk sun shigo saboda mai biya suka yi. Za ka haɗa shi da gidan da aka je aka gina, mai shi ya tare yana kula da abinsa. Misalin fa matan da suke na aure kenan, da su wa'ancan sakarkarin da take a waje take ganin me ma za ta ɗauka a gidan auren. Kuna gane da yadda lissafin yake? Mu ɗauki gidan wanka da ake kira toilet na kasuwa. Ina ganin in ba larura ba abin da zai sa ka shiga wani gidan wankan na kasuwa, mafi yawancinsu. Saboda tun daga safe har dare wannan ya shiga, wancan na da cuta, wancan yana da kalar cutar shi, wannan yana da kalar cutar shi, kuma kowa inda ka shiga din nan ya shiga ya duka ya zidda wannan cutai. Kai ka san duk wankewar da za a yi wallahi wata cutar ba su ma wankuwa. So ya za a yi kuma ka haɗa irin wannan toilet ɗin da wanda cikin gida yake, mai shi kaɗai ke shiga, tana wanke shi safe rana yamma fes-fes. Kun ga da yawa ana nuno mana irin wannan, za ka iya shiga ma ka shimfiɗa tabarma ka kwanta haka ya bacci. Shi na cikin gidan ma'aurata kenan. So shi kuma wancan na kasuwa dan Allah ya yake, ƙosawa kake yi ka fito saboda ƙazantar shi, wancan sakare ya shigo, wancan ƙazami ya shigo, to ita ma wannan fa ballagaza haka ne. So wannan toilet da yake da kyau kamar ka shimfiɗa tabarma, matan cikin gida kenan. So saboda haka ba zai iya yiwuwa da kuɗinka ka je ka shimfiɗa tabarma cikin toilet ɗin da kowa yake shiga, haba da Allah ƴan uwa. So saboda haka ku gane cewa ba za ki haɗa kanki ke da kike waje kin yi nan, kin yi can, kin yi gabas, kin yamma, ko ke in za a samu ki ko da nawa za a samu, baki iya namiji da tara da shi, baki iya kirga adadin su. Da matar da take cikin aure, gidan sunna, safa lada, rana lada, dare lada, magana lada, zuwa kicin lada, ɗauko buta lada, shara lada, gyara kujera lada, gyara gado lada, ta zauna ma ta danna wayarta a cikin gidan aure lada. Hakke kina da bakin ki zo ki ci mutuncin wa'annan da suke cikin gidajen aure. Kuma na rantse da Allah irin wa'annan ba sa kyakkyawan ƙarshe. Muna nan da ku inda rayuwa, ko irin larurar rashin lafiya Allah bai ɗaura musu balle akan kare musu zunubi. Sai dai ka ji hip babu su. Sai dai ka ji suna tsakacin duniyar tasu da tsinke, suna rashin mutuncin. Sai dai ka ji babab mutuwa ta make su. Wallahi dai ka ji mutuwa ta make su, kawai ba su yi aune ba, sai dai su ji su cikin kabari. To duk wannan bala'o'in da suka ɗauko maransa suke ganin su sun isa, kamar ba Allah ya halicce su ba, kamar ba za su koma a gare shi ba, sai su iske yadda suka shuka cikin wannan kabari. So saboda haka mata na cikin gida ku kwantar da hankalinku. Wa'annan na san da yawan ku dama surutu irin wa'annan sakarkaran ko a jikinku.
kwanciyar hankalin ba ɗaya bane. Yanzu ita wannan mai magana ya ci a ce ta aurar da diyata ta cikinta, duk wani shika-shikan tsufa sun gama bayyana a jikinta, da yawa wanda kamarta suna nan sun aurar da diyarsu, ga kuma sauran yara suna ɗebe musu kewa. Hankali kwance kin haɗa rayuwarki da wa'annan. So saboda haka wanda kuma kuke tunanin za ku ɗau maganarta, to ku saurari bidiyo na daga farko har ƙarshe. In kuna da hankali za ku gane me nake nihi. Allah ya samu dace, Allah ƙara tsare mana mutuncinmu da imanin mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.